Kowani gauta, kowani gauta, Johnny. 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 Ni kan na shiga uku, yanzu ya zan yi samu kuɗi, ga shi amarya tana asibiti, ga duk garin nan ba wani yarda da ni, balle ma ya bani bashi, bari in rufe idanuna in ɗauki sanda in shiga bara. Kai sai yanzu za ka mana abincin? Tintin muna jirjira abinci wallahi bari Allah da za mu gaya masa kuna barin mu da yunwa. Dan Allah ko ya gure. A'a, wuji ba dai mun samu abincin ba. To ai sai mu gode Allah. Baran da mi tashi mu wanke hannun mu ci. Kowani gauta, kowani gauta, Allah ba ku mu samu, a taimaka fi sabilillahi. Allah ba ku mu samu, a taimaka fi sabilillahi. Allah ba ku mu samu, a taimaka fi sabilillahi. Hasbunallahu min zalika. Me nake gani? Da bala ya zama makaho? La, da gaske ba, amma Allah sauwake masa. To ina ruwanku da shi? Yawwa, na ji muryar mutane, kuma na san za su ji tausayi na su bani sadaka, don na san cewa ba za su gane wayo nake yi ba. Makanta ko bisara, rayuwa kenan. Kai zagati gidanku, ai ba makanta kake yi ba, ko hauka kake yau za ka yi hankali. Kai, wallahi yau za ka yi hankali. La ilaha illallah, ne kan na shiga uku, kafa me na ci ban baki ba. Makanta ko bisara. Gunumi, ka san mun dade ba mu dake mutum ba. Ai kai ta duka kake, ka manta Alhaji ya ce mu samu masa kan mutum. Allah na gode maka, bari in shiga cikin wannan ciyawan kafin wa'annan zaune gari banzan zo su yi kulin kubura da ni. Ina ga garbadon. Allah taimaki Alhaji. Shiga nan gidan ka kira mu zuwai ba. Okay, to an gama Alhaji. An gama. Allah taimaki Alhaji kun biya. Ai na shiga gidan nan bata nan. Bata nan? Bata nan ranka dai. To ba matsala. Na dawo da yamma. To ba komai, yanda kai daidai ne Alhaji. Ba matsala zan dawo. Ba komai, yanda kai daidai ne. Ina so in gane gidan waye? Gidan Dabalo ne. Dabalo ne baban yarinya? Dabalo. To wannan ka ai ba wani matsala. Gidan Dabalo. Wannan ba matsala. Dabalo ai a hannuna yake na wani ai dama. To a da. Wannan ai ba wani matsala. Haka ne. Dama a hannuna yake. Haka ne ranka. Ai namu ne ai. Ba wani matsala wannan. To bismillah. To mu je Alhaji. Na isa shiga kuma. Ofisa, abin da ya sanya na kira ku nan ba, akwai wasu yara 'yan iskan gari, akwai wai ana ce mai akwai gundumi, akwai barandami, wai akwai wuji da sauran abokanansu. Wato sun addabi garin nan, ina so ku kama mun su ku mun maganin su, kun gane? Ni na san abin da zan muku.
kasan Alhaji kasan aiki na dan sanda baya yiwuwa mu kama mutum babu hujja. Muna son mu samu kwakwarar hujja guda ɗaya za mu iya kama mutum sai mu kai sa station namu mu bincike sa, idan ya kama a hukunta sa sai mu hukunta sa. Amma mu kama yara yanzu mu tafi da su, mun tafi da su a matsayin mai babu hujja. Idan kuma kana da hujja za ka iya kira na a waya ko kuma ka kira Kofur Sale ka gaya masa duka abin da yake tafiya, kuma ka zo ofishin mu ka same mu ka gaya mana ce ka kawo karan wane da wane suna addabar ku a cikin gari, to za mu iya tura irin su Kofur Sale, irin su Sajan Lawali, irin su Sajan Sirajo, duka za mu tura su sai su je su kawo mana su kawo mana su a police station mu hukunta su daidai da laifin da suke yi a cikin gari. Ni hujja na anan shine ƴata suka yi wa duka, ƴata lantana a yaran nan, abin da ya sanya na ce ku kama mun su kenan. A ce wai mu a matsayina na babba a garin nan wai ƴata za a yi ciwo mutunci, ni ƴata za a daka ko ina da hujja, tana gida a kwance. Kwarai Alhaji kana da gaskiya, amma irin wannan in ya faru da wuri ya kamata ku zo ku same mu har ofis, mu muka san matakin da za mu ɗauka akan wannan yaran, saboda dama akwai case ɗinsu a ofis namu. Amma tun da ka kawo wannan case ɗin gurin mu, in Allah da mu mun san matakin da za mu ɗauka a kansu, kar ka damu. Kalubalen shahara a ƙasar Hausa ya wuce sanina. Kafin ka amsa mai waka sai kai kamar kana yi dan uwa. Kalubalen shahara a ƙasar Hausa ya wuce sanina. Kafin ka amsa mai waka sai kai kamar kana yi dan uwa. Farko na sanya Allah gagara gasan masu gasa, Allah ke ba da ɗaukaka ga wanda ya yi nufinsa, bai duban ɗan masu mulki ko babba da na ƙasansa. Albarkacin Rasulu baban binta ka sanya na haskakawa. Kalubalen shahara a ƙasar Hausa ya wuce sanina. Kafin ka amsa mai waka sai kai kamar kana yi. Kalubalen shahara shine maudu'in wakata, gwagwarmayar ɗaukaka ake fama ana hiyata. A sanda kan saka kafa waka ne mu mafita, za kai karo da tudu gangare kai dan uwana. Babu gudunmawa ko ƙwarin gwiwa duka ɓangare na, gefen 'yan uwana kai har abokanai na, balle ɓangaren mawaƙa da suke faɗin nahiyana. Babu kuɗin da zan rera waƙar sai dai suka suke yi. Kalubalen shahara a ƙasar Hausa ya wuce sanina. Kafin ka amsa mai waka sai kai kamar kana yi. Sai na yi aikin ƙarfi sannan in rera waƙar, ai ta yabawa cikin studio gun rera waƙar. Sai na zo cikin abokaina za na sanya waƙar, sai su ce da ni bai yi ba, akwai kurakurai a waƙar. Ni abin da ke bani mamaki kabilu dukansu suna jajircewa cika burin ɗan uwansu, su
sukan haɗa mai kuɗi ƙwarin gwiwa har asusu in yayi waƙar za su sanya kuɗin su siya. Kalubalen shahara a ƙasar Hausa ya wuce sanina, kafin ka amsa mai waƙa sai kai kamar kana